naji dai kaddara ce ta hada masa akan batun wata waya da kaddara kuma kai barawo ne ka fidda ni daga nan bakin na ragon ba ni ba musa mazubi gaban yaya aka ce mun barawo me hada da shi to in kai ba barawo bane me ka belin dan fashi kuma karfe ba kawai ya zare da aka kira shi da dan fashi oke wuka ce kawai ita wuka ba makami ba ce to bari in gaya maka ko biro mutum ya dauka ko tsinke ya dauka ya firgita mutum wajen kwacen abu a hannunsa ya zama dan fashi da makami kuma duk wanda ya haka hakan sunansa dan fashi ku yanzu mutane kun dauka duk wanda yake amfani da bindiga kawai a gungu shine dan fashi to wannan ba haka yake ba wato kai ka taso ka zo karɓar dan fashi da makami ko bari mu gaya maka yanzu daga nan sashin bangaren binciken manyan laifuka na state za mu tura shi wannan capital offense ne dan fashi kuma yi mana shirin malam idan ka sake maimaita abin da ka faɗa mun yanzu wallahi sai na sa a rufe ka Allah bai yanzu na fahimta ka bambance min dan fashi da mai kwace na gane yanzu ba yacce za a yi ka bani belinsa sai kuma ka yi ai na riga na gama magana ba dai za ka bani belin nasa ba kenan sai kuma ka yi na dai gane ba mai canja mana ra'ayin akan wannan abu ka fita ka ba mu guri saboda kwana biyu ban duko ba shi isa kama nuna uwa ba ka gane na ba ko ban gane kan ba ban gane ka ba amma hakan za a yi in ka san wata ba ka san wata ba wai yanzu ba wani abu da za a iya ne ranka daɗe wannan capital offense ne yan jarida duk sun ji wannan magana sorry sir shikenan